بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة تنتبه عليه باتن تلا بديما بين النابلو بجنب كفر ونين النابلو كاتم أريم داني بي كفر أرما علينا كفر batanko nyine na bulu adamma fasin tangandi ni yolla ku jawola an su ko ku ni ka bara anati mari man sa tallalo dunyo wali ba ala dani la ala malayen tankala wa kando bate ala bulu nay min kandandi obuka fili alama ma alhin su kandola abole fanan nyama nay filosofe men kunna mari buka kanda ala ma ala kanta ka lobo talam bisidaru to nya kan man ka ta ala adamma ɗuɓe sedain ko kila sallm ala joolmta ana kia ki anialabondun kewlo anala sahabalo animomo bulatawol no makko ked barola jaalababankotala alamala blao jol kon ba misɗimol bi n arjumalumbal me kntlimwnnn nni banna kooo akaro banna koo Kila la ta sassan da masu anji wilkilin ke mai na ta na aninfulon yanu ɗin kayan ta jun 2021 wala data wadata kadati kitabu, to kitabu mai yalonko wale mu tajirid al-Mufid. almufid. wale mu

amariya aseme nyao nya amari du na arjana ne. in ma a je dunge dun folola ala'i a kisa dimbala ana ma la'in bulogin kono. Wala hanna tara ala'i dimba safe a kunna a duntage a dama a binalaban na arjano kono. kano wani mutauhido lafi samanta ya time yalonko fengotin mawosoto na kan.

ya tara wate watewati ya tara kanta ka wate ya tara kisandu ka watewati ya fero ka ya kabbori kula na tarotarwa ta fundo a satinyan bawo. o nini ne mu imari ila na fulkun wata rasul ma'al ba o firli bayan na ko isa boyi yawon barna ila na fulkun nin boyo na tafoka sararwa fitatta na fulkun

mai ya safe taƙi din a al'imam ahmad bin ali bin abd qadir al-maƙirizi ƙoƙiris iko dinkirar ala taumati ya su jindi walta kan kafaye ya kafa ya kuma ƙiris a tartanin abaluta jamanomin kuna luna sakona ko nina ta ji biya luna lumen mai alunkai safi a wuluta hijirato la sanji kemi kemewar ta woro a ni woro a karen ta fi alkahira a tarsannin mazhab hana kan fi koholar carola a ni shafi'iya fanan a ya tara ku hana bilal fanan dolubeji mini alonko a ni yiyan sato bawa eko a famanin amma matarsa na waltarta mazhabon yi ولا مكرم ميا لونكو كرم بونو ميا لونكو اسوتو تاميسل ميا كونو مين بيدين فقه ولا كارولا ولا الاعمال او العبادات العمليه باو نينا تاجي ايكو بارو لو بتلارين ولا فقه فو بتلارين تلا دافولل فقه بانين اكافو منكو الاعمال الاعتقاديه wole mu baro me yalonko wala baro me yalonko be dendin ta la, lela e ka fore ko al akbar baral al al muktasaba baro me yalonko al a'mal al badaniya baro me yalonko salolu sumolu anin jakolu anin watanolu men man dindin dendin ta fundo e ka al fiqhu al asghar yonina ta jibe misme kundatu u fiqhul asghar ni

lonna dole saje ko nimmen soniya te mari ya bawa ita manke nati. ita kisi kisi nola kisa ya kisandi fayye mun mutonyaati o tan ta saji be doro yalla ta min na yebula wono ma yo be ta fundola karola lonna birin ki rasul sallama fa sahaba lo fumin be wol noma man ta fundola karola wala mutafundola karola karam bun jamaato to fereng barol man yalon ko be dendin ta fundol karambun jamal ta je ko barul min ko ibe dindin sufol Lila. lela karambun sotol nyame karanta lu nyame hanafiya malikiya hanabila shafi'iya wa karanta lu min sotota barul lakarola al a'mal al badaniya wa man soto tafundola karola min yalon ko wala mu abwab al i'tiqadat ina tajibe kila baluta tafundomin kan sallallahu alaihi wasallam sahabal baluta walakan tabi'unul baluta walakan

kuwallo min alonko kila sarasdama na sahaba sahabar walliman bala walla. dotu. ku tunina ta jibe? min sotota, wadda min sotota satuta amman tara misili maulu da malu te mu walla misili te ma mini alonko bi fara mansari bare maubutari allamo wallimo ku kuta ke mulimu ani mu a lemu.

yo n'afikoki ta kitabu a tartanun a fa a yawantara a nin amama a yawantara ebe mazhabul hana biyu daga kan barata nina ta jibe masarafan uba banku ta mai yalonku hannu ni ta ta ikatarku shafi iya albeji hana fiye albeji bawon yi nube yi lonna ba lulasta ta mai yalonku ibalu ta bankon kan adi bai yi ke. تقي الدين المقريزي أناتنا البرهان النشاوري أكرنت أبوله سراج الدين السراج البلقيني زين الدين العراقي ينبي لنا التي من يالونكو أي لندو تائبوله أبوه نعم جمال الأسنوي أكرنت وفنان يو أفني منو كرند أبوه لكونو تغري بردي ابنو تغري ابن تغري بردي fani wal karen dila wal mara talibu-alliti ba wa ya fa la safafin wadolato karanta ko a karanta makirzi bule a yi bukuka jama'a karan abu a tartan nun a kitan moti mayalanku a yafan maji ba a ke wani muku tabuti a talibu-allitin ku a kwakarar maji kitan moti mayalanku a yafan maji ba a

a kammini ne wace wati walemun tonya ti kolon na alkafe ya min na duru ma alhaki haithu dawara walemunin tonya miniminin takarar kerala mabitarla tonya nin kan nadun ta dauda hanga duna noma na finti ta dauda hanga finti a noma a latinna a natikin mafananti mai yalonko a ilon dosoto ba ke ka kala roke ba ke

olu ka je ko ba wolu mu kullel tinibi sitela tumado satinna ko imai ia kawato mn di ilfikawato men di londola ani londoo topatola ani karandiŋolu la imaiawasoto ia kenola oa kemotimi l ko aye kitaabu jamata ayesaf aye nafa jamalu ta aye furindaalawo kitaabolu to

a dumfana manke moti mai yalonko a sin wasu ya ba ta kata molu kan be nubi mutane sirkin doleci mai yalonko a kaitan da ayala wato mu moti mai ayala a ya kuma hindi ba kele adon ayalawa a dumfana ayalawa wato a yana falon ne a mari kuma ne mu nyinti. ولك كتلونا ولا... على ما لك بركه كنسيونتو لك بركه كنواتولتو. ابالا بقول من نسافي امتاع الاسماء فيما النبي صلى الله عليه وسلم من الحفدة والمتاع وكتابه بجي كتابه بكير فبي الخبر عن البشر وكتابه فنم بجي اتعاظ الحنفاء باخبار الائمه الخلفاء. suluk fi macrifat diwal ilmuluk dura lukud farida fi tarajuma a yan elmo fiye da almawa idon lati bar a tafyan wale ya wali ta aye safe min kai tandi ko luna lamata a baa la a yi min safe ni kitabo min filatin nyatila wonote min yalo ko a ya ha tola a ka faye ko tajirid da tafhid da almufi da tajirid ala kilin bayan do a min al min fi minsojon wani fa ƙaban nina ta jibe tauhidomumela belabemona be ba tauhido fa nan nina ta jibe a munna a yaji bela a kenan anin a jisukunwa a wole ta ka ta ka jefa ka sewoto ka kin sayan da ka ta ka ko a lanyin kitabo konu. mai ko a kitabo yin ta ya jibe ala yara yin anafa worabaatale aɗum fanan amanki fintima yalonko aseɗoyano frn bawo men kaiyam tauhidola akamunna ko wolemoe marilaisat sam yalonko lakiraloluo wole ɓe kananila dimbama alala lañino kola alalalf knlabalafa i saɓe jon lkia me s knan dimbala wolemolañintafundoñinti

nin a tara ita la foundation wa mankati nin bomo yalo nyaunya ita fe ko bomo bamban na ne fe bamban fere to na ba wonya ma ba de misli molo a rimbe nga fe nga komande na aqida nga komande roke na tafundola nga fe roke wati wati nga kanta fe mo fe na sati nya nse fe roke nga jamfar isa je nin alaventara asenta asata rotu mo misli mema ta shaytanu mufinnti me alon ko ajoya bata ta hadama di

fotuna ba nyama yin tawhi dole mu rasul maloti kubirin ga me kiba ka shada tila nga fo nyame wale mu amari la na fulu me ya lonko nin kasaro bina a manyan na wa mala na ya ma doron wa tambola isa nun ka a be business wa abebe be lalaf kyau fotuna ba wa nyama yin mu kuma wadda mandin wata lafi takamanta kakoyin da be dandin din tiyo yin yin kitabo ala kummaya anin kayi tandi komeyasafer lonnale mo lonna ɗo ma manke koman kati akitabu tiyanin aɓanta hejiratola sanji kem keme sai tan nani anin loolu aɗai natana baɗe kahira misra banko kanje ɓe aladanila subahanahu tabaraka wa taala fo ala sa hinanin nema kaye a ya jati yi mati lakira ala'idina na lakira yola la'akira yin kitabon manfanin a yasafein bi na a shahararruwa da na ka bondi to bi ala da ta'ala fu a ta tabin wala la yin